barkanmu da sallah yau ranar idi taqabbalallahu minna wa minkum Hausa Islamic take muku barka da sallah. Barkanmu da sallah ranar idi taqabbalallahu minna wa minkum Hausa Islamic take muku barka da sallah. Yau ranar idi dukan musulmi na duniya, kuma ranar farin cikin al'ummar duniya. Allah ya maimaita mana ranar ta sallah. Barkanmu da sallah yau ranar idi taqabbalallahu minna wa minkum Hausa Islamic take muku barka da sallah. Ranar sallah ranar farin ciki da tsoho kowa yana murnar ranar ta sallah. Taqabbalallahu minkum barkanmu da sallah yau ranar idi taqabbalallahu. Wani irin farin ciki kike nunawa game da wannan rana babbar sallah? Gaskiya ina matuƙar nuna farin ciki na ga wannan babbar ranar. Ai an yi da bana babu. Ina godiya Allah. Taqabbalallahu minna wa minkum Hausa Islamic take muku barka da sallah. Islamic take muku barka da sallah. Hausa Islamic take muku barka da sallah.